Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa na dawo. Saboda akwai wata muhawara da nake saurare, na saurari wasu banzaye da aka tattara a wurin muhawarar. Suna magana akan cewa wai rundunar soja 5,000 ita ce za a tsaron sama da kilomita miliyan 2 da wani abu. Ba san sojan muna ba. Je san Sahel da an ka kafa ta sojan 1000 gare ta. 1000 gare ta. Kuma wai suna magana a ina za a yi finan san wa'annan sojojin. To sun manta da karkashin kasar mu ko me muke da shi a karkashin kasa. In aka ce musu 2023 da ake kiran mu matalauta, Niger, Mali, Burkina muna cikin kasashe mafi talauci a duniya. An gaya musu a yanzu ba 2025 na muke, su tuna ba 2023 na muke ba. Yanzu 2025 ne muke. Kuma wa'annan sojojin da kuke ji 5,000 kin da kuke ji an kafa wannan rundunar. Ba taron sojoji, taron cinkuson taron dubayen sojoji sune soja ba. Sojanmu na musamman ne. Wannan soja 5,000 kin wallahi magana ce, duk ƙasar da suka tunkara wannan soja 5,000 kin, idan kina da soja 200,000 in kiwasa suka shigo wannan ƙasar, wallahi sai sun cakuɗe ta. Domin su suna aiki da zuciya da kishin ƙasashensu ne. Sojoji ne waɗanda sun fito ne domin suna bauta ne don ƙasarsu, ba bauta aljihunsu suke ba. Soja ne waɗanda suna aiki wa ƙasarsu ne. Ba irin sojojin da an ka haɗa ba don an haɗa ku je Sanki Sahel kuna jiran duniya ta kawo kuɗi a bada gudunmawa a raba muku. Wannan su dama aikin ƙasarsu suke yi. Ko da abinci ko ba abinci ko da ruwan cikinsu za su yi aiki. Shi ake kira soji, wanda duk abin da zai yi yana yin shi don ƙasarsa ne. Ba sojan social media ba don nuna kai da nuna cewa kuma aikata ne, ba shi ba ne. Wannan soja 5,000 kin sun mallaki makaman da wata ƙasar ba ta da su. Iya wannan sojan 5,000. Wallahi suna da kayan yakin da ƙasashen su da yawo gaba ɗayan kattara su da ba su da irin wa'annan makaman. Ba su da kayan yakin da wannan rundunar ta mallaka. A wannan zamanin da muke gaya muku. Darniyar generation, jiragen sama na yaƙi na fitar hankali, kusho Allah ya ka gida mu ga harawa. Su yanzu ɗan ta'adda neman shi na suke su mai da shi abinci. Ku kuma jiran ne kuke yi a yi ta'addanci, a zo a tarar da ku ‘yan ta'adda su tarar da ku su tarwatsa ku su kore ku su kashe al'ummanku. Kuma ku fito a social media kuna cewa ba a ba ku umarni ba ne. Ba sojan ba ne. Idan soja har zai kallo a kashe al'ummansa har mutanen ƙauyen ku a iya kashewa, kana jiran wai sai ɗan siyasa ya ba da umarni sannan ka yi aiki. Wala ba soja ba ne. Mu kan yanzu muke da sojoji. A da kai 'yan siyasa sun mamaye komi, amma yanzu ta ƙare. Jama'a ku yi alfahari, soja ya kai soja, sojan Nijar soja ne, sojan Mali soja ne, sojojin Burkina kuma sojoji ne, masu kishin ƙasa su ake ce ma soji. Da haka mu muna alfahari da sojojinmu. Kuma wannan rundunar ilalazi a Cote d'Ivoire ake ta ana wannan kwamacalar da sojojin Faransa da suke Cote d'Ivoire da ku dukkan wannan rundunar ta yi ƙarfin ku. Domin wannan muhawarar nasa inda ake yin ta. A can ake wannan muhawarar. Dukka gaba ɗaya da sojan ƙasar ku da sojan Faransa da yake ƙasar, dukka wannan rundunar ta soja 5,000 sun fi ƙarfin ku. Insha Allah duk wanda ya gwada, wallahi tallahi lokacin binne shi ne, lokacin shahi ƙasarsa ne. Kuma yanzu lokaci zai zo wanda ɗan ta'addar ƙasar ka, in ka shiryo ɗan ta'adda sun ka tsallako mana iyaka sun ka shigo, wallahi za mu bisa ko da umarninku ko ba umarninku har cikin ƙasashen ku mu yi neutralizan su. Tunda baya da za a yi ɗan ta'adda ya tsallako daga wata ƙasa ya zo ya mana ta'addanci ya koma cikin ƙasa ya je ya laɓe, ba zai yi ba. Ko ku ba da umarni ko kar ku ba da umarni, za mu shiga har cikin ƙasashen ku mu kashe su. Wannan shine decision kin da yanzu muke jira kenan, ita ce take sama. Allah ya kare mu da ƙasashen mu. Allah ya kare mu da shugabanninmu masu albarka, wanda muke ƙaunar su suna ƙaunar mu.